haka ne. To bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sun ci itaciya, sun samu kansu a cikin tsiraici, suka nemi ganyayyaki na gidan aljanna suka rufe jikinsu. Allah sai ya tambaye su, ya ce musu, to dama ba na hana ku cin itaciyar nan ba? Ba kuma na gaya muku shaidan maƙiyi ne gare ku mabayyani ba? Ba shi bane inna haza aduwwul laka wa li zawjika, wannan maƙiyinka ne da matarka, ba Allah ya gaya musu ba? Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa ba su ci komai ba. Qala rabbana, kawai suka ce ya ubangijinmu zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin gangariyar hanya da za ka bi domin neman tuba a gun Allah. In dai ka yi ba daidai ba, kawai ka yadda ba daidai ba ne. Kar ka yadda ka dinga wani kare-kare, wani kwakule-kwakulen neman kare kanka. Duk abin da kake gani za ka nemo ma kanka uzuri, ran da Allah ya tsaye da kai akan laifin ya ce kare kankan ba za ka iya ba. Kawai ka yi ba daidai ba, ka yi ba daidai ba. Baka kyautata ba, baka kyautata ba, ka ba ma Allah haƙuri. Ba ma Allah haƙuri shine istighfari. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Inda yanzu ne wani ma ba zai kafa hujja da kaddara ba ne? Haka ne? Ce kowa da kaddararsa. Amma kun ji annabi Adam ya ce shaidan ne ya sani? Ya ce a haka kaddara na take? Cewa Allah ya yi ba mu kyauta ba, ba mu kyauta ba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ina jama'a mun ji? Shine wa abu ulaka bi dhanbi, kayi ba daidai ba, kayi ba daidai ba, baka kyautata ba, baka kyautata ba. Abinda kai ba daidai bane, ba daidai bane, ka nemi Allah gafara. Amma kar ka zo ka saba ma Allah kai ta kawo waɗansu uzurori da waɗansu hanyoyi wai don ka ba ma abin kariya, to ba za ka iya ba da kariya ma kanka a gaban Allah ranar alkiyama ba, tunda wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. Wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. To yana daga cikin abun da ke halakar da mutum shine ya saba ma Allah bisa son zuciya, kuma ya ce yana da dalilin da zai kare wannan sabon Allahnsa. Qala rabbana, suka ce ya ubangijinmu zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Ina mun ji abin da suka ce, wa in lam taghfir lana, Allah wannan laifi kuma in har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin. Suka ce Allah mun san ta ɓaci mana. Shine a suratul baqara yace fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Fatalaka adamu min rabbihi kalimatin, annabi adam sai ya karbi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa. Shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Fatalaka adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, ya tuba kuma Allah ya karbi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah kuma dama mai karban tuba ne, mai rahama ne. Yana daga cikin rahamar Allah gabayi da ya bude kofar tuba. Ba a ce laifin nan in ka yi shi sau 3 ko sau 7 an rufe kofa ba. La ilaha illallah. Duk ran da ka tuba ta gaskiya, Allah zai karbi tuba. Idan laifin annabi ya ce ya cika sama da ƙasa, za a yafe. Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ya ce wa inni lagafarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba ga wadda ya tuba, wa amana yayi imani wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, thumma hatada, sannan ya kama hanyar shari'a. Allah ya ce ina da yawan gafara. Shi yasa shi Allah, mutum ko bai son ka, in Allah yana son ka magana ya kare. Mana
ai ba abin da za mu yi godiya ma Allah da shi wallahi kamar mu bi Allah, saboda ya ma goma ta arziki. Ba abin da Allah ya rage ka da shi, babu, ba abin da ya rage ka da shi. Idan wani abu ne ka ga bai baka ba, wallahi akwai hikima wajen hana ka abu, akwai hikima, amma ba wai don a kuntata maka a bata maka rai ba, akwai hikima. In ka ga an baka akwai hikima a cikin baka ɗin. To annabi Adam da matarsa na Hawwa'u sun ci itaciya, sannan sun tuba ga Allah kan cin wannan itaciya da suka yi. Sannan Allah ya tabbatar mana a cikin alkur'ani ya karbi tubansu, fataba alaihi, ya karbi tubansa, ya karbi tuban matarsa. Wannan gaban abinda take nuna mana kenan, ko da shedan yayi galaba a kanka kuma yau sai ka samu kanka akan wani sabon Allah, to ka gaggauta tuba, ka gaggauta tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafi maka, in ka tuba Allah zai yafi maka. Yanzu kaga an karrama annabi Adam, an karrama 'ya'yan annabi Adam. Shedan ya yi hasada ta wannan karramawan, ya yi alwashi zai batar da 'ya'yan annabi Adam, ya faɗi hanyoyi da zai bi don batar da 'ya'yan annabi Adam. Allah sai ya gaya mana abin da ya faɗa da hanyoyin da zai bi. An yi mana gata ko ba a yi ba? Sannan idan ya bi hanyar kuma ya sa ka aikata aikin, in ka tuba Allah ce kuma dan yafi. To sai Allah ya ce, قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. قال سي الله يتي اهبطوا بعضكم لبعض عدو. Allah ya ce ma annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa, to ku sauka daga gidan aljanna. Yanzu kuma akwai jarrabawa babba a ƙasa. A wani goyi ce kala habita, kai da matarka ku sauka. A nan ihibitu, da kai da matarka da iblis din duka ku sauka duniya. Allahu akbar. Allah ya ce kala habitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku ga sashi abokan gaba ne. Allah ya ce ku rike wannan wasiya da kyau. Iblis maƙiyinku ne, maƙiyi na gidi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakidhu aduwa. Inna shaitana lakum aduwwun, Allah ya ce lalle shaitan gare ku maƙiyi ne, fattakiduhu aduwa. Allah ce ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayyar fa, wannan ƙiyayyar Allah ne da kansa ya ƙullata, ya ce ku yi ta da gaske. Inna shaitana lakum aduwwun, sai ce fattakiduhu aduwa, ku riƙe shi abokin gaba, ku riƙe shi da adawa sosai. Duk inda ya ce kudu ku ce arewa, in ya ce yamma ku ce gabar. Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Allah ce kuna da wajen da za ku gudanar da rayuwarku a bayan ƙasa, inda za ku yi noma, inda za ku yi kiwo, inda za ku gina gidajenku, inda za ku gudanar da rayuwarku
Allah ce na shirya muku shi a bayan ƙasa wa mata'un ilahin da kuma abin da za ku yi walwalarku da shi ku ji daɗinku na rayuwa da shi har zuwa kuma lokacin da ajali zai ƙare. Allah ce na shirya muku. Allah ce a sauka. Allah kai kana jin an ce a sauko ai ka san sai an buga noma. Shi yasa mafi girman manufa da za ta zama ita ce ta farko a rayuwarka shine komawa gidan aljanna. Duk abin da ka sa a gaba ba wannan ba wallahi ɓata lokacin ka zaka.